Ƙasar Iran ta shawarci ƙasar Amurka da ta karɓi faɗuwa a wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya shafe kusan tsawon watanni 6 ba tare da wata ƙwaƙƙwarar nasara ko mafita a cikinsa ba. Wannan ce gaɓar da ƙasashen Larabawa ya kamata su yi amfani da ita su kuɓuta daga tarkon ƙasar Amurka da suka daɗe suna cikinsa biyo bayan duka abubuwan da suka faru. Wato biyo bayan abubuwan da suka faru dai a ƙarshe lallai ilalla ya kamata ƙasar Amurka ta ɗauki ƙaddara ta karɓi faɗuwa a wannan yaƙi da ta gwabza da ƙasar Iran kafin ta ƙarasa tozarta, kimarta da darajarta ya ƙarasa zubewa a idon duniya gabaki ɗaya. Wannan yaƙi ɗaya ne tilo amma ya janyo ma ƙasar Amurka asara a wurare daban-daban a faɗin duniya. Ya janyo mata asara a yaƙin da take yi a Ukraine, ya kuma janyo mata asara game da izzar da take da shi a Gabas ta Tsakiya. Kowa ya sani dai kafin wannan yaƙi gabaki ɗaya ƙasar Amurka ta tattara hankalinta ne a kan ƙasar Ukraine, tana ƙoƙarin tallafa mata gurin ganin cewa sai an kai ƙasar Rasha ƙasa, amma wannan lamari bai yiwu ba, wanda kwatsam sai ga shi sun zo sun tsallaka ƙasar Venezuela, a ƙarshe suka hango ƙasar Iran suna jira su gama da ƙasar Iran su tsallaka ƙasar Cuba. Amma fa gabaki ɗaya tun bayan ƙasar Venezuela da suka samu wannan 'yar ƙanƙanuwar nasara, bayan sun yi amfani da maciya amanar ƙasa an ba su haɗin kai, sun shiga cikin wannan ƙasa ba tare da kowace irin tirjiya ba sun kama shugaban ƙasa, wanda hakan ya sa suka ƙara girman kai da samun izza na cewa za su ci gaba da yin abin da suka ga dama a faɗin duniya suna samun nasara. Suka tsallako ƙasar Iran, wanda a nan ne fa suka haɗu da gamonsu, suka haɗu da tirjiya mafi girma, tirjiyar da ta zubar da kimarsa da darajarsa a idon duniya, wanda a yanzu ga shi an shafe kusan wata 5 zuwa 6 ana gwabza yaƙi babu nasara ko ƙanƙanuwa, kuma babu alamunta a nan kusa, wanda wannan dalilin ne ya sa ake ganin cewa fa lokaci dai ya yi da ya kamata ƙasar Amurka ya kamata ta karɓi gaskiya, ta nemi wata hanya mai sauƙi su tattauna da ƙasar Iran yaƙi ya kawo ƙarshe, domin duka abubuwan da take tunanin za ta jarraba ko ta gwada babu abin da zai ƙara janyowa illa tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi da kuma yaƙi mara ƙarshe da faɗaɗarsa zuwa ko'ina da ko'ina ma a sassan duniya. Wannan ita ce shawara mai kyau, domin mun gani da idanuwanmu ba wani irin method da ƙasar Amurka ba ta yi amfani da shi ba a wannan yaƙi amma nasara ta gagare ta. Mun ga yadda ta yi amfani da ƙarfin soja, mun ga yadda ta yi amfani da harba makamai, mun ga yadda ta yi amfani da naval blockade, mun ga yadda ta yi amfani da takunkumai kala-kala, amma hallau dai jiya yau babu wani abu takamaimai da yake bayyana cewa wannan yaƙi yana gab da zuwa ƙarshe ko kuma nasara tana shirin samuwa a ɓangarensu. To wannan shi ne dole ƙasar Amurka a wannan gaɓa ta yi saurin karɓar gaskiya, ta janye daga wannan yaƙi, ta bar ƙasar Iran ta ci gaba da numfasawa, ta karɓi faɗuwa. Wannan shawarwari ne aka ba wa ƙasar Amurka daga cikin gida da kuma ƙasashen waje. Musamman daga cikin gida an samu daga cikin manya-manyan janarorin ma da suke jagorantar wannan yaƙi fa sun fa ga wannan gaskiyar kuma sun ba da shawara, amma a ƙarshe ƙasar Amurka ta yi kunnen uwar shegu ta ƙi karɓa, sai dai kamar yanzu mun ga ta fara ƙoƙarin nannaɗe tabarmar kunya da bori ake cewa ko da hauka ake naɗe ta. A ƙarshe dai yanzu daga batun za a kai hare-hare masu girma an koma batun kawai za a sanya takunkumi irin wanda ba a taɓa gani ba a faɗin duniya, bayan takunkumin da ta sa dama ba a saba ganin irinsa ɗin ba. Ta zo ta yi naval blockade, ta tattara port, duk wani abu na shige da fice ƙasar Iran ta dakatar da shi. Ita ma Iran ta yi naval blockade ɗin da ba ma iya ƙasar Amurka ko Yahudu ba, a'a duniya ce take shan wahala da shi. To an ga takunkumin tattalin arziki irin wanda ba a taɓa gani ba. Saboda haka duk wani method da ƙasar Amurka za ta yi amfani da shi ba hanya ba ce mai ɓullewa kuma babu nasara a cikinsa. Sai kuma batun ƙasashen Larabawa, na gabatar da live na ɗan yi tsokaci game da wannan mas'ala, wanda wasu suka yi buƙatar a ɗan ƙarin yin bayani game da abin da ake nufi da wannan gaɓa ce ƙasashen Larabawa ya kamata su yi amfani da ita domin su kuɓuta daga tarko ko kuma sharrin ƙasar Amurka da ci gaba da nasarar tarwatsa su da take yi a Gabas ta Tsakiya ta hanyar rarraba kawunansu. Jama'a wannan ce gaɓar da ya kamata waɗannan ƙasashe su yi amfani da ita su tsere daga wannan tarkon na ƙasar Amurka. Mafi akasari yaƙe-yaƙen da yake faruwa a cikin ƙasashensu a yanzu yana faruwa ne bisa kasancewar sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashensu. Yau idan suna yaƙi da ƙasar Iran, Iran tana samun dama ta kai masa hare-hare ne bisa sansanonin sojojin ƙasar Amurka da ke cikin ƙasashensu, wanda da babu waɗannan sansani
babu yadda za a yi haka nan ƙasar Iran ta kai ma waɗannan ƙasashe hari. Kuma waɗannan sansani a da su waɗannan ƙasashe ana nazari da hasashen cewa wai sun kafa su ne domin waɗannan sansani na sojin ƙasar Amurka su rinƙa kare su daga hare-haren wasu ƙasashe da nan gaba idan yaƙi ya haɗa su da su, kamar yadda ake fasalta cewa akwai ƙasar Iran ɗin akwai ƙasar Yahudu, wanda a bayanan da na ce idan dai dan ƙasar Iran ne kuka kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashenku to wannan yaƙin ya nuna muku gaskiya, domin yau ga shi ƙasar Amurka ta kasa kare kanta daga farmake-farmaken ƙasar Iran, ballantana ku ta rasa sojoji sun mutu, jiragen yaƙi shi kansa sansanin an lalata shi. To idan mutum ya kasa kare kansa daga farmakin wani wanda kai kake jin tsoro, ta yaya kuma zai iya kare ka? Wannan gaɓar ta nuna cewa in dai dan ƙasar Iran kuke jin tsoro kuka kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka, to ƙasar Amurka ba za ta iya kare ku ba, domin ta gagara kare kanta daga hare-haren ƙasar Iran. Saboda haka wannan wata gaɓa ce da ya kamata ƙasashen Larabawa su farga, su fara tunani da nemo hanyar da za su sallami waɗannan sansanoni, su ma su fara yunƙuri na ƙarfafa sojojin ƙasashensu domin kare kansu da kansu. Idan kuma don ƙasar Yahudu ne ya sa kuka kawo sojojin ƙasar Amurka, na ce to wannan shi ne kuskure mafi girma. Ba yadda za a yi ka kare kanka daga sharrin mutumin da shi ne asalin matsalarka. Kowa ya sani cewa ƙasar Yahudu ba ta da wani ƙarfi a faɗin duniya da ya wuce ƙarfin ƙasar Amurka. Dukkan wani abu da take yi na ci gaba da cin karenta babu babbaka, na ci gaba da musgunawa ƙasashen Larabawa tana tarwatsa su ba yadda aka iya da ita, wannan ba ƙarfinta ba ne, ƙarfin iko ne na ƙasar Amurka, wanda hatta Firayim Ministan ƙasar Yahudu a duka laifukan da yake aikatawa aka yi yunƙurin hukunta sa, su waye suke ba shi mafaka su hana a hukunta shi? Ƙasar Amurka ce. Su waye suke taimakon ƙasar Yahudu akan dukkan abubuwan da take babu mai iya taɓa ta? Waɗannan ƙasashen ne. Saboda haka yau ka zo ka kafa sansanin sojin ƙasar Amurka a ƙasarka kana tunanin wai za ta kare ka daga sharrin ƙasar Yahudu, wannan ba abu ne mai yiwuwa, wannan darasi ne da ya kamata ƙasashen Larabawa su ɗauka. Haka zalika wannan wata gaɓa ce da ya kamata su yi amfani da ita, su normalizing ɗin relationship a tsakankaninsu gabaki ɗayansu. Duka waɗannan ƙasashe da suke fama da rikice-rikice na bambancin addini, bambancin aƙida, bambancin siyasa da sauransu, lokaci ya yi da ya kamata su gane cewa duka waɗannan abubuwan ba hanya ba ce ta tsira, hanya ce da kullum za ta rinƙa jefa su cikin chaos, cikin ɗimuwa da firgici, ana bin su ɗaya bayan ɗaya, ana ci gaba da tarwatsa ƙasashensu, ana hallaka musu shugabanni, a ƙarshe ana kawo 'yan amshin shatan waɗancan ƙasashe, sai abin da suke so za a ringa yi a cikin ƙasashenku na Larabawa. Amma yau idan suka wartaki waɗannan ƙasashe suka yi normalizing relationship a tsakaninsu, dukkan wani baƙin ciki da takaici insha Allahu zai zo musu ƙarshe, ba za su ƙara ganin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a tsakankaninsu ba. Wannan shi ne kullum addu'ar da muke yi, wannan kullum shi ne fatanmu a kan dukkan wasu matsaloli da suke addaban al'ummar musulmi, musamman a Gabas ta Tsakiya. Tsawon shekaru muna ganin abubuwa da ba daidai ba, tsawon shekaru muna ganin mulki na baƙin zalunci, amma muna kallo ƙasashen na Larabawa saboda bambanci na tsakankaninsu sun kasa dunƙulewa su tunkari waɗannan matsaltsalu da murya ɗaya. To wannan abu da ya ɗan fara yunƙurin faruwa na Mecca Defense Alliance, wanda aka fara da ƙasar Turkey, aka fara da ƙasar Saudi Arabia, aka fara da ƙasar Pakistan, muka rinƙa addu'a muna fata wannan abu Allah ya ba da nasara, sauran ƙasashen Larabawa su fara yunƙurin shiga, a ƙarshe dai su dunƙule su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, wanda mun sani wannan military alliance ɗin dole zai fuskanci ƙalubale da maƙarƙashiya kala daban-daban, sai sun san duk yadda za su yi su ga sun tarwatsa hakan, kada hakan ya tabbata. Amma dai Allah ya fi su, kuma dukkan wani mulki na zalunci yana da iyaka. Muna fata muna roƙon Allah ya sa wannan military alliance da aka fara yunƙurin kafawa Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya sa yi nasara, ya zama shi ne sanadiyar dakatar da dukkan abubuwan da suke faruwa na zalunci a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika irin waɗannan abubuwa na haɗin kai su ne ƙarshen matsaltsalu. Irin haka muke fata ya faru a ƙasashenmu na Afirka, su ma ƙasashenmu na Afirka a ƙarshe dai su haɗa kai, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su tunkari dukkan matsaltsalu da ƙalubalen da suke fuskanta. Misali nakan kawo misali da ƙasashen Afirka, mu matsaltsalanmu har yanzu ba su girmama sun kai intaha ba, domin hallau ba rikici ba ne na yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasa da ƙasa, rikici ne na matsaltsalu na ƙungiyoyin ta'addanci, wadda kowa ya san tushe da asalin uwargijiyar waɗannan ƙungiyoyi, mun san wace ƙasa ce, mun san wane ƙasashe ne suke ɗaukar nauyinsu. Yau da ƙasashen Afirka za su yanke shawarar su ma haɗa kai,
su tunkari irin waɗannan matsaltsalu na waɗannan ƙungiyoyi a bi su a tattarwatsa su, ina jin matsaltsalun ƙasashen Afirka za su zo ƙarshe cikin sauƙi, saboda mu har yanzu matsaltsalunmu mas'ala ce ta ƙungiyoyi na ta'addanci, ba su yi nasarar haddasa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa a tsakankaninmu ba, kuma ba ma fata wannan lamari ya kasance. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗo kan shuwagabannin ƙasashen Afirka su ma su tunkari matsaltsalun da suke fuskanta na ta'addanci, wanda a nan ne za ka fahimci cewa mas'ala ta haɗin kai ba mas'ala ba ce ta dole sai wanda kuke addini ɗaya ko wanda kuke aƙida ɗaya, a'a mas'ala ce ta a gudu a tsira tare daga asalin sharrin masu sharri, masu nufin kowa da sharri ku tarwatse su ci ganimar albarkatun da Allah ya muku. A ƙarshe zan ɗan yi tsokaci game da abubuwan da suke tunkaro mu a nan gida Najeriya, wanda maganar nan ba ta yi ma mutane da yawa daɗi, amma gaskiya ce daga ƙinta sai ɓata. Wallahi tallahi game da batun rikicin Muslim da ake ƙoƙarin kawowa Najeriya, abin da zai kai mu ga zaɓen 2027 da za a iya amfani da shi a tarwatsa wannan ƙasar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kada ka kuskura ko da wasa ka zama ɗaya daga cikin mutumin da za a yi rikici da shi a kan siyasar Najeriya da ake kira Muslim. Wannan Muslim ɗin yaudara ce, wannan Muslim ɗin son zuciya ne kawai na biyan buƙatun wasu mutane, amma bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Yau musulman Najeriya a rasa lokacin da za a yi magana a kan addinin Musulunci da musulmai ko wani abu da ake kira Muslim sai akan siyasa irin ma ta jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda in dai dan Muslim za ka yi yaƙi, to yanzu da aka yi Muslim ɗin ba a yaƙi ba da me ya amfane ka. Muslim ɗin ake fa ba wani abu ba, kar ka ɗauka Muslim ɗin wani sabon mulki ne da mai bambanci da wannan wanda kake ciki. Irin shi ne dai gashi nan sunan shi Muslim ɗin, da me ya amfane ka, da me ya amfani addininka. Kar ka kuskura a ɓata maka lokaci, a sa maka wani tunani na daban, kai tunanin kamar jihadi kake ma addini. Za ka zaɓi wasu mutane ne da za su tsarkake addinin Musulunci da musulmai, su taimaki addininka, su kawo wani ci gaba wanda baka taɓa gani ba a cikin addinin a ƙasarka. Ƙarya ce, ba wani abu sabo za a yi ba. Abin dai da ka sani ana kira Muslim yanzu haka shi kake ciki, da me ya amfane ka. Ai da abin da za ka yi lissafi kenan. Kada wani sakare ya yaudare ka Muslim 2027, to yanzu uwar me ake yi? Muslim ɗin ake yi, babu wani abu da ake banda Muslim ɗin, shi ne dai da ka sani. Haka in aka zarce ɗin, haka za ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayin na halin ƙaƙanikai da ƙuncin rayuwa, addinin naka ba a taimake shi ba, kai ba a taimake ka ba. Ana nan ana ta kumfar baki, ana kar ku bari Muslim ya ƙwace muku, wannan yaƙi ne tsakanin musulmai da kiristoci. Ƙarya ne, dan labarin banza da wofi ne. Kar wani mutum ya zo ya ruɗa ma ƙwaƙwalwa, ya ribace ka, ya ce wai ka tsaya ka dage, wai yanzu wai ba ka da mafita illa ka zaɓi musulmi 'yan uwanka, ai su ma kafiran yanzu su ma 'yan uwansu suke so su zaɓa. To jama'a dan Allah dan Annabi, yanzu wannan mulkin me sunan shi? Muslim, irin dai Muslim ɗin kenan. Babu wani bambanci da za ka samu idan an yi tazarce yadda ka ganka a yanzu. Idan Muslim ɗin yana amfanar ka a yanzu, ka zaɓi wannan gwamnatin. Idan bai amfanar ka, to sai ka san mafita, ka nemi shugaban da kake ganin cewa ƙila a iya dacewa, Allah ya kawo sauƙi ta gefen shi. Amma maganar wannan kalmar da ake wasu suke kumbura harshe suna nuna wani addini ne, ƙarya ce. Jama'a Muslim nan duk a fatar baki ne, Muslim ɗin 'yan siyasa ne, addini bai dame su ba, rayuwarka ba ta gabansu, matsalarsa a duniya kansa ne da iyalansu. Kar wani matsiyaci ya amfani da addini ya zo ya dare ka, ya jefa ka cikin tashin hankali da firgici, ka je ka faɗa yaƙi, ka ɗauka wai kai kana taimakon addinin ka ne. Ƙarya ne, ba wani addini da kake taimaka. In Muslim yana taimakon addini, yanzu me ake yi? Muslim ake yi, ko wani gwamnati ake na Kirista yanzu a Najeriya? Ba wani mulki da ake in banda na Muslim. Yanzu haka in ka lissafa ka ga wannan mulkin shine alheri, Muslim ɗin da ake, to za ka iya zaɓen Muslim a nan gaba. Na yi wannan magana ne biyo bayan yadda na ga ana ta tada jijiyoyin wuya, ana nema a maida abin rikicin addini bayan rikicin siyasa ce da biyan buƙatun wasu. Hatta su kansu kiristocin kamar irin su Pastor Ezekiel da Camu da suke cewa ai sai an yi kaza 2027 za a ga rebellion, shi ma ɗan iskan ƙarya yake yi. Jama'a duk wannan kumfar bakin da tada jijiyoyin wuyan da yake so yake shi ma gwamnatin ta kira shi ta bashi kasan shi, ya saka aljihun shi ya koma gefe ba kuna ta kururuwa. Su kansu kiristocin yaudararsa ake yi. Duk wani ba za mu yadda ba sai an zaɓi Kirista ko sai Kiristoci, duk ƙarya ne. Duk wannan abin da kuka yana tada jijiyoyin wuya, yana ɗaga murya, wallahi so yake yi farashin shi ya girma. Nan gaba kaɗan da an kusa zaɓen a kira shi a ce to wannan fa yana ɗaya daga cikin wanda zai iya hana mu samun mulki, saboda haka bari mu kira shi mu bashi tayi mai gwaɓi ta yadda zai ja bakinsa ya shiru ya ƙyale mu mu kai gaci. Saboda haka da an kira shi an bashi an sallame, na rantse da Allah hatta kiristocin da suke ganin ya tsaya musu sai an
bi musu haƙƙinsu, lokacin za su gane ashe haƙƙin aljihunsa da na iyalansa yake nufi. Saboda haka jama'a lokaci yayi da ya kamata kowa ya hankali fa ya natsu fa. Kar wani mutum ya zo ya yaudare ka ya tada maka da balli ya zo ya sa yaƙi ya kasance tsakanin musulmi da kiristoci a ƙarshe ƙasar ma ta watse. Kuma biyan buƙatu ne da waɗannan mutanen na banza da wofi. Amma maganar wani addini ko wani abu duk ƙarya ce. Yanzu haka musulun ake da me ya amfane ka? Duk jihohin musulmai misali da ake ta ikirarin musulun kaza. To dama me ake yi? Yanzu Kano me ake yi? Ba musulun ake yi ba? Zamfara me ake yi? Ba musulun ake ba? Sokoto me ake yi? Ba musulun ake ba? Sokoto me ake yi? Ba musulun ake ba? Katsina me ake yi? Maiduguri me ake yi? Uwar me duk wannan mulkin ya ƙara amfani al'ummar musulman jihohin da shi? An daina kashe su? An daina azabtar da su? An daina sace su? An daina yi ma matansu fyaɗe? Da me hakan da Allah mutane a daina ɓata mutane lokaci ana yaudaran al'umma. Duk wannan labari ne kawai na siyasa, bayi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani addini, kawai wasu mutane ne suke neman biyan buƙatunsu. In suka ga ba su da mafita kawai zai su yi amfani da wani addini don su biya buƙatunsu na kai da kai. Amma maganar wani mutum ya zo yana gaya maka wani musulun jama'a da Allah duk a daina wannan. Wannan wani lissafi ne daban. Na yi wannan tsokaci ne biyo bayan abubuwan da na ga suna faruwa da yadda ake tada jijiyoyin wuya ana nema a maida abin maganar addini. Wasu malamai har sun fara saɓa malam suna kumbura murya suna so su ingiza mutane akan wani abu za a yi na kare addini. To in kare addini za a yi yanzu mulkin me ake? Yanzu haka mulkin me ake yi jama'a? Ba musulun ake ba? Da me ya amfani al'umma? Shi ne abin tambayar. Idan akwai abin da ya ma al'ummar musulmi amfani a faɗa mana sai mu ce to gashi mu ma sai mu ƙara shiga cikin tafiyar musulun ɗin mu ce lallai ya kamata a yi musulun. Amma in dai bai amfani al'umma ba a ƙyale al'umma su yi nazari su gane mecece mafita. Wanda yake mafita su zaɓe shi, wanda ba shi ba ne mafita ma muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala kar ya ba shi wannan mulkin. Allah ka zaɓa mana shugaban da zai zama sanadiyar kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da ƙuncin rayuwa da muke ciki a wannan ƙasa. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.